wannan sallah in mun yi ta to mun huta sallar azhar. Allah ya karba mana ya yafe mana kurakuranmu ya ji kan magabatanmu iyaye da kakanni da malamanmu na sunna waɗanda Allah ya karbi rayuwarsu. Allah ya kai rahama kaburburansu. Waɗanda suke da rai Allah ya sa mu cika da imani gaba ɗaya. Marasa lafiyan cikinmu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara wa lafiyar albarka. Jama'ar musulmi, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ba ta da iyaka da muke yi saboda baiwa da Allah ya yi mana. Babbar baiwa ita ce musulunci, sannan baiwa ta ƙarshe a daraja ita ce mutuwa a musulunci. Domin akwai waɗanda Allah ya ba su musuluncin amma ba su yi sa'a ba, kafin su bar duniya suka musanya kuma suka tafi a haka. To Allah ya kare mu. Jama'ar musulmi, kamar yadda muka sani, yau muna 27 ga watan Jimadal Ukhra 1441, wanda ya yi daidai da nawa 21 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar annabi Isa dan Maryam alayhi salatu wassalam. Yau muna mako guda da bude wannan masallaci na juma'a na izalatul bid'a wa iqamati sunna da ke birnin Gombe a jihar Gombe, budewa ta biyu. Don an bude a wancan tarihi da muka faɗa 30 ga watan Mai 1982. Saboda haka waccan budewa da muka yi wannan ta biyu ce. Allah ya karba mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Musulmi mu ƙara gode wa Allah. Wannan ƙungiya mai albarka ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamati sunna da Sheikh Ismail Idris ya Allah ya kafa ta da kyakkyawar niyya, ya kafa ta don Allah. Wannan shine sirrin da ana tafiya a dawo, da in Sheikh Ismail Idris ya dawo ya ga yadda ya tafi ya bar kungiyar, ya ga yadda take yanzu, to zai cika da mamaki. Amma ba zai yi mamaki ba, saboda ya karanta a ƙur'ani da hadisai cewa Allah ya yi alkawari, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kataba Allahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Ba zai yi mamaki ba, tunda ya san wannan alkawarin da Allah ya yi. Allah ya wajabta, wallahi sai na yi rinjaye, in ji Allah, da ni da manzannina. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi magana har da rantsuwa, magana ta ƙare. Ko bai rantse ba, haka maganarsa take. Sannan a wata aya Allah subhanahu wata'ala yana bayani, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad.
tabbas muna taimakon manzanninmu in ji Allah su kaɗai wallazina amanu hadda muminai a ina fil hayati duniya wa fil akhirah a rayuwar duniya da rayuwar lahira. Wannan ma duk alkawari na Allah, saboda haka mu ƙara gode masa. Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an gina shi da laka lokacin wa Madina, ya samu fili a saurara, ya samu fili na marayu suka ce sun bayar kyauta, ya ce saya za mu yi sallallahu alaihi wasallam, ya saya. Sayyidina Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu ya biya kudin dirhami 10. Mun sani Sayyidina Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu mai dukiya ne, kuma ya tafi hijira da dukiyarsa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya biya kudin wannan fili. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama gini da kansa a lokacin da bai ce a gina masa gida ba, masa kanti ba, ya ce a nan za mu gina ɗakin Allah. Ya kama aiki da kansa, ya ja kafar wando, ya zage damtse, ya kama aiki. Sahabbai aka yi aikin gayya, wannan ya rike can, wannan ya tona can, da laka aka gina masallacin, aka rufa shi da tamkar dabino. Shi ne abu mafi yawa a Madina. Aka rufa kamar yadda muke rufin soro da azara, haka aka rufa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaɗan ya wuce masallacin da muka taso na nan gabas na kusa da Sunna Hospital, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farkonsa. Saboda haka, ko kuma in ce bai wuce daga filan nan zuwa wannan ba, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da aka gina shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda ƙarfafa gwiwa da kuma ya nuna wa sahabbai muhimmancin aikin gayya, ana wata 'yar ƙaramar waka don saboda ya zaburar da maza su yi aikin gina wa Allah ɗaki. Allahumma la aisha illa aishul akhira fansir al-ansara wal muhajira. Ya Allah, babu rayuwa tabbatacciya sai rayuwar lahira. Ka taimaki ansar, ka taimaki muhajirun, waɗanda suka taso daga Makka zuwa ƙaura Madina, ka taimake su. Ya Allah, ka taimaki waɗanda suka karɓi 'yan ƙaura. Wannan shi ne abin da yake ‘yar wannan wajeriyar waka don ƙarfafa gwiwa. Ya halatta a irin wannan. Jama'ar musulmi, lokacin da aka je yaƙin Khaibara aka dawo, musulunci ya ɗaukaka, jama'arsa sun ƙaru. Annabi sallallahu alaihi wasallam an su addinin Allah afwajan, yace ya jama'a, masallacin nan yayi kaɗan, masallacin nan yayi kaɗan. Ya za a yi bayan dawowa daga yakin Khaibara? Annabi sallallahu alaihi wasallam yace a faɗaɗa shi. Aka faɗaɗa masallacin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi aiki tare da sahabbansa. Wannan ita ce faɗaɗa masallacin Madina. Daga nan aka ci gaba da faɗaɗa shi gwargwadon yawan al'ummar da suke ƙaruwa a musulunci, kuma gwargwadon irin zamanin da ake ciki. Masu hikima sun ce, idan ka je gari kaga gidajensu, ɗakunansu da fanka da AC
da kayan ado iri-iri, sai ka zo ka ga masallacin da suke sallah sai ka gan shi a walakance, to waɗannan masu hikima sun ce a yi musu shaidar rashin imani, a yi musu shaidar rashin imani ya cika. Aƙalla da sun daidaita masallaci ɗakin Allah da gidajensu. To jama'ar musulmi, haka musulunci yake so mu rayu. Aƙalla a haramin Makka da na Madina ba wanda zai ce akwai wani gini a Makka ko Madina na wani mutum da ya kai harami na Makka ko Madina, babu shi. Amma lura da ƙaruwa da musulunci yake yi, lura da ci gaba da al'umma suke samu a rayuwa, wanda yake tafiya a ƙasa ya sayi keke, wanda yake da keke ya sayi babur, mai babur ya sayi mota, ce wannan ta yi kaɗan ya ƙara babba. Jama'a, rayuwarmu haka take tafiya ko baya-baya muke yi? Da muna da motoci yanzu mun koma keke, haka ne? Ko da muna da keke yanzu mun koma motoci, haka take? A cikinmu wanda duk yake da ɗan dama-dama, to ba a gidansa na da yake ba, kowa yanzu ma irinsa ne. To kaga tasowa daga wancan wuri a zo a gina katafaren masallaci a nan, sannan a ga ya wuce ko mun wuce zamanin sa wurin ƙawatawa. Ashe muna tafiya yadda Allah ya kawo mana zamani, yadda Allah ya kawo samu. Bana mantawa bariya da aka zo rufe tafsiri, wanda ya gina wannan masallaci Dr. Bala Bello Tinka Point ya ce, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, don Allah ya yi ba don siyasa ba. Ya ce kuma gidansa ya fi wannan masallacin. Ya ce irin wannan gini ba ni kare ne a wurin ba, hasali ma ni kan na dawo daga tafsiri ne na samu ana rufe wannan, na zo ya faɗi wannan magana. To kaga wannan yana nuna mana cewa sai mu yadda idan mutum ya faɗi magana, wajibi ne kai masa kyakkyawan zato da kyakkyawan karɓa tsakaninka da Allah. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya. Jama'ar musulmi, godiya ta ƙara tabbata ga Allah. Yau masallacin Madina da na Makka haka ya bar su. To kaga gidadawan mutane za su ce, wai masallacin Allah da wata kwalliya da kaza-kaza, ai masallaci na Allah shine wanda ake sallah akan yashi. Ba gidaje, wa ya faɗa maka haka? Da ka je Makka da Madina haka ka gansu kamar yadda aka gina su a ta'ada? To haka kuma za ka gangaro ka ce ai malami na Allah shine kazami. Kazami mai zuba yawun goro a farar rigarsa, kazami da baya wanka sai mako-mako, kazami mai wanki wata-wata, wai shine malamin Allah, mai tafiya da takalmi irin na fatar saniya, wai shine malamin Allah. Amma malamin Allah da kyakkyawar riga, wani ya ce ina ganin ku bulbul da ku. Allah ya sauwake. To kaga wannan bai san musuluncin ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da raƙuma da dawaki da jaki duk na aikin Allah, kuma abin sha'awa mafi yawan dawakinsa arna ne suka bashi. Sarakuna muƙauƙas musulmi ne, sarki musulmi ne,
ba shi ba ne. Kisra sarkin musulmi ne, ba shi ba ne. Amma bayan annabi sallallahu alaihi wasallama kyaututtuka da yawa waɗanda suke abin hawa ne, hadda baiwa ma sarkin misira ya bashi daga bakibdiya mariyatul kibdiya, kyauta sarki arne ya bashi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya karba ya yi aiki da shi wurin raya addinin Allah. Dama ba a ce wanda zai taimaka wa musulmi sai musulmi ba, saboda haka wani Allah zai taimake shi duk da kafircinsa ya taimaki musulunci, in bai yi ba kuma ya shiga wuta. Allah kiyaye mu. To baka duka wura kai shike ba mu da Alhamdulillah, Allah ya kawo mu lokacin da wannan bawan Allah ya kammala ginin masallacin nan, ya kawo mu lokacin da aka riga aka bude shi rana ya ta yau, wanda ya samu karbuwa daga dukkan jama'ar Gombe. Mu da muke ciki lokacin, jama'a suna ba mu labari daga baya cewa waɗanda suka zo masallatai da suke kusa da nan sai da aka mamaye su gaba ɗaya, sahu har can. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa mu ɗore, ba farkon ba, Allah ya kai mu ƙarshe mai kyau. Godiya ga shugaban malamai na ƙasa, a Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir. Lokacin da muka je muka ce masa ga wani bawan Allah ya ce bayan an ƙaddamar da kwamiti, ya ce zai gina mana masallaci gashi ya ce Allah ya samu gani, Allah kai mu lokacin. Aka yi wannan aiki muka koma, ka ce aka ramakumullahu bawan Allah da ya ce zai gina mana masallaci ya gina hadda ofisoshi da ɗakin taro, ya ce Allah ya albarka. Saboda haka muna neman alfarma ta Sheikh ya zo a buɗe wannan masallaci da sunan Allah. Malam da ni da Malam Ali Bara, mataimakina na biyu, Malam ya shuru don lokacin aiki ya girma, sun je jihar Kebbi kafin su tafi. Ya ce to ga zuwa jihar Kebbi da zan yi, in yi wajen mako guda ina kewaye ayyuka daban-daban na izala. Juma'a mai zuwa zan fara karɓar baƙi masu zuwa wa'azin ƙasa a Jos. Ya ce shi ya sa kuka ji na yi shuru, ina neman mafita, to amma Allah ya nuna min kuje zan zo. Haka muka yi da malam, kuma malam ya kamo hanya da tawagarsa, shugaban kungiya ma'aji, mataimakin daraktan na ƙasa da sauran manya-manyan malamai. Malam ya zo, kuma alhamdulillah muka faɗa wa mai girma gwamna cewa malam zai zo. Ya ce to yaya aka yi? Muka ce ba kwana zai yi ba, da mun tafi saboda ya fara karɓar baƙi. Don wani abin da yake so kafin wa'azin ya je ya gaida malam, sai ce to idan ba kwana zai yi ba ma
ni zan sauke shi. Zai zo a nan a sha ruwa, kuma haka muka tare shi zuwa Government House aka sha ruwa kuma aka je. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma mai girma gona ya ce to ai da ni za a je. Muka zo aka sa lokaci, ya tambaya karfe nawa za a bude. Muka ce gashi, amma watakila yau abin ya saba, don an samu tsaiko. Karfe 11 da aka ce za a yi fara program bai yiwu ba. To ya ce to dai zan zo. Alhamdulillahi, girma gwamna, sifika, SSG, advisors, commissioners advisors da sauran jami'an gwamnati sun zo. Mai martaba sarkin Gombe rayuwa albarka, shi kan ma yasa aka buga mun waya ya ce ranar alhamis tsakanin magariba da isha'i zan zo in shiga ko'ina, don ranar budewa hakan ba zai yiwu ba. Na ce daidai. Mun gama sallar isha'i sai ga mai martaba ya shigo, ya ce in kai shi ko'ina, wallahi hadda toilet. Ya shiga ya gani, kuma ya gama duba duk inda zai duba sai ya ce to in yi jawabi. Na ce gashi Allah ya sa shi ma mai gina masallacin Alhaji Bala Bello tun kafin shi ma ya zo. Na ce ga sanadi shi Dr. Bala Bello tun kafin ranar budewa ya faɗi dalili. Ziyara na kai masa, abinda na fara faɗa maganin masallacin nan, ya ce ai gina shi za a yi kawai. Gina shi ta yaya? Ya ce kwamiti za ka kafa. Na ce to kai ne ciyaman. Wallahi ya ce na karɓa, ka kawo mutum 5 in kawo mutum 5 mu haɗu mai aikin. Aka kawo mutum 5, shi na 11 shi ne ciyaman, suka naɗa sakatare, suka naɗa ma'aji a cikinsu. Aka zo aka fara aiki akan a nemi taimako a gun waɗanda Allah ya horewa. Allah da ikonsa tafiyar neman taimakon bai ɗore da kyau ba. Ya ce kai ku bari ma duk zan yi. Na faɗa ranar, na ce 99.9 na aikin nan shi ya yi. 99.9, wato ɗigo ɗaya ne. Da akwai da suka bayar bayin Allah da suka ba da gudunmawa, wanda dole ba za a ce 100% ba. Shi ma ya faɗa a nan, ya ce hadda wata dattijuwa da ta ba da kuɗin siminti aka yi mata ciko, buhu 2 aka cika mata. Na akwai wanda ya zo da shi da 'ya'yansa, ya ce a nuna masa leburancin da zai yi a da shi da 'ya'yansa ya su ini suna aiki, in an gama ya wanke hannu ya tafi abinsa. To irin wannan ba za ka ce 100% shi ne ya gina ba. Aji mu kanmu duka, duk wani wane ke na ƙungiyar ya bayar, don da muka yi zama muka ce kowa ya kawo haɓaɓɓa haƙarami, kuma an yi. Allah ya saka wa kowa da alheri. Da muka zauna aka yi wannan aiki, to shi mai martaba sarkin Gombe washe gari kuma ya dawo, ya turo yariman Gombe tun 11, ka je ka zauna ina zuwa. Duk wanda ya zo sai yarima ya ce sarki ya ce in ziyo gaba yana zuwa. To Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran manyan baki Lami Gwana, shi yariman Gombe, manya-manyan mutanen da ba za mu iya ambatawa ba, kowa muna ba shi darajarsa. Mai girma tsohon gwamna Alhaji Ibrahim Hassan Dan Kwambo ya turo wakilai guda 2, former commissioners. To wannan ya jama'a wallahi ya kawo mana, kuma muna godiya gare shi. Allah ya ƙara mana nasara. To bayan wannan ya jama'a,
wannan masallaci gashi nan kowa ya zo zai yaba, kowa ya zo zai don Allah mu kyautata rike shi, mu kyautata rike shi ta hanyar me yanzu ga yi nan tsab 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 ga kafet da mai girma gwamna ya shi, Allah ya biya da gidan aljanna. Mai girma minista Alhaji Sheikh Isa Ali Fantami ya ce zai zo ya haɗa offices ɗin da ICT, harkar sadarwa ta zamani da kuma sola, ko an ɗauke wuta ko janareto ya samu matsala za mu ga haske. Allah ya biya. To jama'a na ce a kyauta ta rike shi, ga bayan ɗaki irin na ruwa, ga wurin alwala. Don Allah mu rike bayan ɗakin nan da kyau. Idan ka shiga ka gan shi tsab tsab tsab, to in ka shiga ka gan shi tsab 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 ka biya bukata, to ga ruwa nan ka an taya masa ruwa ya tafi. Da ka same shi da kazanta tsugunna ba, to da Allah kar ka yi ka bar shi da kazanta. Da dalilin maimaita wannan, mun ga abin tsohon gini tolar yana nan, wani daga nisan duniya zai ɗebo duwatsu, bayan ce ai ana istimari tsarkin dutse, ai haka ne, amma a ina, a wani irin shaddar ake tsarkin dutse, a wace irin ta bature din ta. Kaga idan ka nemo duwatsu daga inda ka to, ko ka nemo kyallaye daga gun tela, wallahi wani kyallaye in aka tashi shashewa a wancan lokaci, kyallaye irin guntun tela din nan, in ma zan tafi bayan ɗakin izu. Talafe ba nawa ne jama'a? Naira 50, naira 100, kuma ba za ta kare lokacin ba. Ba za ka zo ka je da talafe ba da an sa ruwa ta narke ba. Ga shi din na zamani, don Allah mu yi amfani da ruwa, mu sa wato duk lokacin da za mu shiga mu gaihi tsab tsab tsab, kuma mu kyautata shi. Sa'annan aiki, masu gadi ga nasu aiki, masu lura da cikin masallaci ga nasu aikin. Kar kunna fankoki da AC, wani ya ce sai an fata da sallah kawai sai wani ya kukkunna. Ana sallah ba da maka yi masa magana. Muka ce don Allah dukkan mu kar mu yi, wallahi mu bar waɗanda muka sa aikin aka koya musu su lura da abin. In ba haka ba za mu yi ta karambani, ka ce kai zafi ya dame ka, ka je ka kunna. In kana da matsala ka ce waye ne aka baiwa aikin nan, ka sa shi. Amma ba mu yadda ba, don kar mu je mu ɓata abin da aka gyara mana. Ba mu yadda ko ya zo ya ɗan karambani ya kama fanka, ko ya bubbuɗe. Wata nan zai. Don Allah mu yi wannan. Sannan wurin alwala ga shi nan ga ruwa, don akwai, Allah ya taimake mu ga mu da bohol a sakandare, an jawo pipe, kawai abin da ake nema kawai a sa inji ya jawo ruwa, overhead tank a sama, shi kenan ruwa ya gangaro. Wannan mun samu taimakon Allah, ba mu da matsalar ruwa. To don Allah kar kuma ya zama abin ta'adi. Shari'a ta ce mana ko a bakin teku za ka yi alwala, kar ka ɓata ruwa, ko a bakin teku, ka san dai ba zai kare ba. domin wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Wannan aya ce da take shiga ko ina, kar ami almubazzaranci. Saboda haka don Allah jama'a mu rike da kyau. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wata mata ummu mihjan tana zuwa masallaci tana ɗebe ɗan tsummo kara da ɗan itace aikinta kenan.
tana tsitsinewa tana ɗaɗɗebewa tana ɗebewa tana tsaftace masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabe ta, ya ce wannan bayar Allah in ta rasu a faɗa min. Bayar Allah ta rasu da daddare. Sabbai suka ji damuwar kar su ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin dare, suka je suka yi mata janaza suka kai ta kabari. Washe gari Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ta, aka ce ai ta rasu jiya, an kai ta makabarta bayan sallah. Sai ce don me ba ku faɗa min ba? Ka ce mun ji damuwa ne ya Rasulallah, kar mu tashe ka kana barci cikin dare. Sai ce to a kai shi kabarinta. Aka kai shi kabarinta, ya yi mata addu'a, ya ce ‘yar aljanna kenan. Ya ce me? ‘yar aljanna kenan. Kaga idan wanda ya tsabtace masallaci da zuciya mai kyau da kyakkyawan niyya an masa shaida tun a duniya, ina ga wanda ya gina masallacin don Allah. Wannan yana nuna mana cewa mu tsabtace masallacin nan. Ta yaya? Ba kowa ne zai zo ya ce ku bani tsinci ko ku bani abin shara ko abin goggoge glasses da sauransu in yi ba, amma kowa zai iya ba da gudunmawa aiko don a yi. A cikin ayyukan da aka yi ranar buɗe masallaci, Alhaji Sa'adu Aliyu mai silifas ya kira ni wannan ofis na liman, ya ce malam ga 50,000 a bai kwamitin masallaci, ga 10,000 in watan nan ya ƙare a sa a dinga lissafi kowane wata a zo a karbi 10,000. Yanzu in an tara irin wannan suka yi yawa akwai matsala. Da wallahi wannan aikin alheri ne, kuma shi yasa ranar da aka buɗe masallacin faɗa. Saboda haka jama'a wanda za su irin wani alkawari za a ba su dama, don an ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri, da suka yi korafi sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su mafita. Ahlud dusurin ma mataki mataki ne, wani ya fi wani ba zai iya gina masallacin nan ba da wadatar da Allah ya bashi, amma zai iya sa nasa a ciki. Saboda haka za ka iya kai ma ka yi alkawari, idan wani ya ce 10,000 ka ce 500. Kuma masallacin za su buɗe account, a ba mutane account ɗin masallacin don wanda yake da niyya ya sa taimakonsu a ciki. To muna fata Allah ya ba mu ikon riƙe wannan masallaci tsakani da Allah, ya ba mu ikon yin ibada a ciki kuma Allah ya karɓa. Masallaci gina shi da wahala saboda kuɗi ne mai, amma raya shi ya fi wahala. Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba masu raya masallaci. Za ka haɗa da mai ginawa, da mai kyautatawa, da mai haskakawa, da mai sa ƙanshi, da mai yin ibada a ciki, dukkansu suna raya masallaci. Innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salat wa ata az-zakat, har zuwa ƙarshe. Yace waɗanda suke da imani, wato suke raya masallaci, masu imani ne kawai. Saboda haka idan kuka ga mutum yana kaiwa da komowa a masallaci, fashhadu lahu bil iman, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ruwanka da zuciyarsa, yana kaiwa da komowa a masallaci, yana sallah, ya zo azhar, ya zo la'asar, ya zo magariba, ya zo isha'i, ya zauna ya yi kaza a masallaci, fashhadu lahu bil iman, ku yi masa shaida mai imani ne.
gano imaninsa ne a aiki muka gani, don imani ɗin ba ganinsa ake ba. Saboda haka muna fata Allah taimake mu, Allah ya ƙara wa wannan masallaci albarka, wanda suka taimaka aka gina shi, Allah ya ƙara musu albarka duniya da lahira. Je wa'azin ƙasa wanda kusan za a ce irinsa da wuya an yi shi a birnin Jos. Zaman lafiya ya dawo, Sheikh ya yi wa'azi, ya tara malamai da shugabanni, an yi mitin, an samu nasarori, yawan jama'a ya kai ga wayarin ɗin da aka yi duka duk faɗin wannan masallacin idi na Alika Zaure da ɗan adam, kuma wasu a gefe-gefe can suka zauna. Muna fata Allah ya ƙara wa musulunci ɗaukaka, Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ƙara masa firasa, Allah taimaki mataimakan malam da suke ba shi gudunmawa don ci gaba da wannan aiki na musulunci. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da bayani, kuma akwai ayyuka da suke zuwa nan gaba. Mu musabaka ta jiha za a fara shirye-shirye. Insha Allah ta'ala 1 ga watan 3 za mu fara a garin Kumo da sunan Allah Akwa Local Government. Allah taimake mu ta'ala wa barakatuh.